Ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwana. Wanda is a saddest moment da ka tambaya shine accident ɗinmu da muka yi, that was 2004, da ni da dan wana ya gwagwa. When we were coming back from Kaduna, we had a terrible accident da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Kabiru Usman dan Saran Zazzau. Ni an haife ni a Suleja, Zazzau a Niger State, bakin kasuwa. Na yi makaranta na angon waje primary school Suleja. Daga nan kuma I was from 1980 to 1986. Sannan sai na je government day secondary school Gwagwalada, wanda mu ne first set, wanda yake is a senior school. And then na zauna wurin shi first director of CDA finance and accounts, wazirin jere a nan phase 1. So na fara 1986 a wurin anan, na kare kuma 1992. So daga wurin kuma I proceeded to Zukas Zungeru from 1992 to 1994. So da na kare sai nake attachment a nan FCDA da shi my foster father a wazirin jere. Sai na yi advanced diploma da ni da Kuchazi, kuma commissioner na federal character commission. So na yi advanced diploma ina a University of Abuja, wanda na obtain in public administration. Daga nan kuma na yi proceeding to distance learning na Imo State University, wanda ke nan Gwarin Fa, na obtain BSc ina management studies. So ban tsaya daga wurin ba dai, na dai kefi masters ina on public administration, to wanda yake a nan na tsaya tukuna. So masha Allah, that is my two. From there na yi Harvard based leadership school na almost 5 months Harvard, wanda na yi studying leadership, computer, da etiquette da sauransu. So is a takaice kenan. Ina nan na buga na supply. Akwai shi babana marigayi tafi da Zazzau, to abokanansa akwai Sani Zangon Daura, akwai Professor Ango Abdullahi, wanda they are all my mentors, su uku. Shi Professor Ango Abdullahi yana special advisor na Obasanjo on food security. Shi kuma Zangon Daura yana Minister of Environment. Ya haɗa ni da Ajiya Aisha Ismail, then Minister of Women Affairs. Je ta bani supply na aiki. Daga wurin ta bani supplies, sai na je Lagos, na dawo kuma sai ta ce ga appointment letter to serve as Women Development Officer and then Department of Women Affairs again in her ministry. Then it was Ministry of Women, Youth and Social Development. So I served there 2001 to 2011 a wurin. So daga wurin kuma na yi private sector ina. I was a MD
na SY Engineering da was a MD Al Sabur Integrated Services Limited. I was a MD CEO kuma na zo aka bani Real Global Business Limited as a consultant. To ana wannan kuma sarkin yaƙi ne secondin da gare sa ina executive secretary for FCDA. So I was his private special advisor on special duties. There and then kuma Talba ya kira mu da shi ya ba shi special advisor on infrastructure, ni kuma special assistant to the governor on infrastructure. So ga sunan dai ga sunansu, I was there, aka zo aka bani aiki as a commercial officer a Amak, amma na zo duka na yi a tanda mare saboda ayyuka, tanda ma resignation later. So now I'm a consultant in FCT. Kasan babana mai martaba shine ubanmu gabaki daya, sarkin Suleja. Shine ubanmu, is our mentor, shi muke koyo da shi anan, because they are very close da shi babana tafi da sarkin Hausawa, da shi zangon dauran ma, da Professor Abdullahi. To because of my humanitarian, I'm more of humanitarian services, philanthropist. So ana so mutum ya natsu, shi ya bani mata sarkin Zazzau Suleja saboda albarkacin iyaye Hajiya Na'ima. That was 1998 na aure da ita, ya bani mata a lokacin yayi kuma ya bani sarauta na dan Saran Zazzau Suleja, wanda alhamdulillah na rike masa wannan da amana, wanda a yau muna ɗaya daga cikin masu daraja wannan masarauta, martaba wannan masarauta, kuma muna alfahari da shi mai martaba sarkin Zazzau. Haka na Allah kara masa lafiya da kuka. To a matsayina yanzu ni da dan Saran Zazzau Suleja. Abin da fi tsara shi da burafinci, wallahi, da kuma riya, girman kai, munafinci shine kawai. Ka gane, idan na son ka ina son ka, ba na son ka ba na son ka, shine kawai na fi tsana, wallahi. Riya, munafinci, wallahi wannan yana daga cikin abin da yake tsana ba da gaske. Idan kaga wannan ai ganin ina ne, kaga jama'a ko abin da nake da shi, ina naira 10 in ci naira 7 ba wa mabukata, wallahi na faranta mu rai sosai. Ga mutum yana cikin farin ciki, yana faranta mu rai sosai. To amma ka san dan adam baka iya biya ma kowa bukata, to amma abinda Allah ya baka ka taimaka, so in taimaka fi sabilillah ba riya, to wannan ma shi ne yake faranta mun ciki, zauna lafiya da zama lafiya. In taimaka ma wanda zan iya taimakawa da daga gudu, to wallahi shine ke faranta mun ciki, saboda ina ganin yau mu ne gobe ba mu bane, gobe muna yin mutuwa. To abin da kai din shine zaka je ka tarar a can, to wallahi shi yake faranta mun ciki.
to masha Allah ni ba ni da wani kalan abinci da ke so. Akwai ina son rice fura da nono ba. Ba zan iya rayuwa ba fura. Fura da nono shi na fi so sosai a cikin abinci, shi na fi so. Akwai mina to ka gani ga dai dabbobi da nake da su a cikin nama, a ce naman rago. Naman rago shi ne abin dai. To alhamdulillah, to mu dai mun yi karatu na soke tun na shekara 14 na sake Qur'ani. Shekara 14 mai makarantar allo a nan gidan Malam Inuwa a nan Suleja. Tun muna zuwa bara, hana bara za mu ɗauki baro ba duk iyayen ba su da komai ba, amma za mu ɗauki kwano mu je bara, abinda muka samu mu kawo ma malam ya ba mu 30%, ya ba mu taro ko bai duka. Kuma za mu wanke allo, mun biya, an ga mun biya mun gama, sai mu a safarin ƙasa a lokacin sai mu wanke. Saboda haka na ƙare da ni da su Malam Abubakar ya aiki da sauransu, su ne manya-manyan malamai wanda aka dawo su suna halin sunna wasu kuma suna ɗarika duka gabaki ɗaya. To gwacin don karatu ba gamawa, ya karanta hadisai da yawa, su kawai da halar da wannan dama wannan su ne farko duka da yawa mun da gurgudu mun karanta, wanda yayanmu su ne suka gada ba gaskiya ba, wanda shine kuma mataki na farko wanda muka tashi da shi a tarbiyyance. Sanda muka sauke Qur'ani tukuna muka ci gaba da makaranta yadda ya kamata na boko. To kaji kenan, kuma har yanzu nan muna tabawa, masha Allah. To mata na dai kamar na ce maka, ita gimbiya na imatu wanda muka yi aure 1998 ta rasu, kuma tana da 'ya'ya 7 da su na ita, wanda shi mai martaba da kansa ya bani. To akwai Hajiya Amina wanda ita yar Kabiru Maina, wanda ya director public building a UCDA, wanda ita na aure ta 2004. So tare suke kamar yan uwa, wanda ni ban taɓa sanin wahalan aure a rayuwana ba. Tana da yara 3, haka 10 kenan. To haɗin kansu ban taɓa sanin wahalan aure a rayuwana ba, kamar Hassana da Husaina suke. To ita ta rasu, sai ita da kanta ta nemi ta ce in samu mata 'yar uwa, Hajiya Amina. Na samu mata 'yar uwa wanda na aura, Khadijat. Ita 'yar uwa na ne, 'yar cousin brother ina ne. Ita ma tana da yarinya ɗaya yanzu, kuma alhamdulillah duk ana zaman lafiya da koshin lafiya, kuma duka su sun haddace Qur'ani. To kaga alhamdulillah. So iyali kan ta fannin iyalai na ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da wannan, ya sa Allah sa mu gama lafiya. Abin ban taɓawa a rayuwana, ba taɓa samun matsala ba, ban taɓa samun matsala ba. Ba zan iya tunawa ga ce na samu wani matsala ko ina da wani enemy ga shi da identify enemy. I don't think so, ban taɓa ba. Amma dai kuna manta je, amma ban sani ba gaskiya, ban taɓa samun matsala dai nan da haka nan ba. An san a rayuwa dai za a samu kulla ba ko tutun saka nan dai, amma dai yoyi ga shi wani bana magana da shi, a ce bana magana da wani ba shi ba shi ba. Abokan ne sa da yawa ai. Kasa akwai wanda ina ga ya ware babban abokin shi, wannan duk wani abu sirrin shi da shi ne wannan, shi ya san komai na shi.
ai wanda ma ka tashi ko kuna ƙarama ai suna nan da yawa, babu kaza suna da yawa. Kan fara kiran names wani ya ce ban kira shi ba wani yawa. To gaskiya abokai da kowa yana so na kuma ina son kowa, ka gane, kowa da fannin sa, kowane aboki yana da fannin sa inda is doing the best. Ke yasa a rayuwa never underestimate the value of anybody. Kowa da gani is important, ka gane. Akwai wanda ya iya abu at his own best, akwai wanda ya iya abu a wuri kaza. To duk ina valuing kowa. In zan yi abu kaza akwai best friend that can do this, in zan yi wannan akwai best friend that can do this, you understand. So they are many. Ya Allah. A siyasance gaskiya ban taɓa rike komai ba a siyasance ba. I was a stakeholder, ban taɓa rike wani matsayi haka nan a siyasance ba. A gaskiya dai I try to contest for positions. A kan chairman da na so na yi the first time, the second time bai yiwu ba, Allah bai sa ya yiwu ba saboda batun primaries din nan daga yi negotiating aka yi, understand. To ga another one is coming, amma da duka na bar ma Allah zaɓi. Kamar da na ce maka ne, kowa yana da abubuwan da ya fi, you understand. Allah ya zaɓi ma kowa inda zai samu abu, amma tabarakallah kamar da na ga maka ban taɓa zama redundant ba, ban taɓa ba a rayuwa na ba aiki, ban taɓa ba tun da na taso. Aiki ne, sai yasa nake ma Allah subhanahu wata'ala godiya, insha Allah. Yes, kamar yanzu daga gari ina a gona na kake, ina da about 23,000 fish yanzu. Da haka ina da tilapia, ina da catfish, ina da chickens, ina da pigeons, ina da rabbits, ina da raguna. So kiwo nake yi, wanda kuma I'm passionate about it, you understand. Ina da sha'awa, abinda kake sha'awan yi za ga Allah ya taimaka maka kana yin shi. To ni tabbatarla ga sunan duka. Shekaran jiya aka wuce da wasu Kado fish market duka, gobe ma za shi fice da wayansu. So wannan ma alhamdulillah. Sai kuma aiki da nake na consultancy services a Abuja, aiki na yake na da office a Zantari a nan Abuja, da staff dina wanda yake da site engineers na duka baki daya. Abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwa na, wanda is a saddest moment da ka tambaya, shine accident ɗinmu da muka yi. That was 2004 da ni da dan wana ya gwagwa. When we were coming back from Kaduna, we had a terrible accident da shi, wanda muna gani ma kaman kwana mai ya kare. Lokacin yana chairman na nan Suleja local government. Mun tashi mun tafi Kaduna, ba mu gaya ma kowa ma ba. Babana na raye lokacin. Babana died 2007. Ya ce kan yi tafiya. Kafin ya ce in tsaya kan yi tafiya, already mun riga mun wuce. To mun wuce, ya ce to yan sa tafi da ake kira da ya wuce, sai ya fashe da kuka. Ya ga abin da ya gani. Ko da muka samu accident aka zo wurin sa aka ce dana ya mutu, ya rasu ko? Sai ya kasani, sai ya jajike shi. To it was a miracle, it was a unforgettable day. Kuma the most saddest of my life, because na yi kuka sau biyu ne a rayuwa na.
a lokacin da muka tafi asibiti aka kai mu Kaduna wa not ourselves duka. Da muka farfaɗo ya tashi ya ce min ɗansa Alhaji Kabiru I'm sorry, na ce Allah ne, sai duka muka fushi da kuka. An sallame ni kwana 5 na dawo, shi ya wuce Egypt yana can. Ko da na je sau ɗaya na dawo it was okay, to na dawo ya ce min ya warke kaza. To ko da ya dawo daga airport it was a different stories. Yaya ba iya juya bayansa, ba ya iya. Aka ɗauko shi kuma lokacin yana ciyama. That was the second time I cried. So ni an bani da hannuna da a bit bruises. So in fact that is da yau ba ma raye, da wani abu ne daban. That is the most saddest movie of my life. Yes. To alhamdulillah, abin da zan kira da matasa shine a rike Allah tukuna, a daraja iyaye. That is the bedrock. Daraja a rike Allah da manzansa da sallallahu alaihi wasallam. Iyaye abin na gaba, bin gaba na gaba ma bin Allah, ka gane. Da kuma a samu aikin yi. In kana da zeal, passion kamar da na ce, to Allah zai taimaka maka ka yi abin da ya kamata, kuma Allah ba zai taɓa saka zama redundant a rayuwa ba. Shaye-shaye ba komai bane duka gaba ki ɗaya, insha Allah.